kin gani dai da samari na samu miki kin samari yanzu ya rike samari na samu miki ne kuma kin ga masu sana'a yau ma ga su na kin ga su na kai me sana'an ka to sana'ata ni dai sana'ata sare-sare ne kai kuma fa Ni sana'ata dauke. kin gan shi kuma wannan shi ko a jikin kaza gaskiya ba sosai yake cin naman kaza da ba dan iyaka inda yake ci a jikin naman kaza daga cinyoyi biyun nan guda biyu na baya sai kuma fuka-fuki sai kuma daga wuya zuwa kirjin shi iya nan yake ci a cikin kaza babu inda yake cin ba nan ko Gaskiya. to ke ce gani Aisha samari na sun miki to bari na musu tambaya in dai suka bani an sa kurare ko kina so ko ba ki so sai an daura auren kai in tambaye ka yanzu alal misali wannan kanwatawa idan dai za a baka auren ta a ce babu lefe kudin sadaki kawai zaka biya kake ganin nawa zaka bada Akwai tsohuwar wata akuya ta tun ta kakan kakana idan na zo na kamo ta na sayar na kai ta kasuwa ladin makole to abinda na haɗa koda 15,000 saka aikin an kammala. banza matsiyaci ware da Allah ka bada gwaji matsiyacin banza matsiyacin wani kai kuma na dawo kanka naga kai ne dan dama fadalla yanzu kike gani idan za a baka auren kanwata wani a ce babu lefe kake ganin nawa zaka bada ni dai gaskiya yanzu ni dai idan ni ne ina da wata tsohuwar garma ita zan je in dauko garmar in na sayar dama ina bin sarkin fara 700 sai na hada kudin kinga kudin ya zama naira 3,800 kinga ana samun alhaji bi saraki a masallaci ma sai a daura auren wallahi cikin sauki shikenan kai da ka tamu da Allah matsiyaci ai ma gara wancan ma mai dan dama mai dan akuya da Allah kuwa da ku ba mutane guje matsiyata kawai zo mu tafi zan samu Oh my God.